to jama'a yau zan nuna muku yadda ake kunun banana gashi nan dai na kwalde banana ta ni kwalde kai ka barta da kwalhautar nan matsalaka ce ni dai cewa ne ka kwalde a ta nan ka kwalde ta daga gaba ɗayan ta sai ka ɗauko ta da guda guda kana saka a cikin mixa saboda na markada ta zai amma ka gara maka kai ta mashin a nika ma ko kuma ka daka wannan matsalaka ce sai ka sa ta da guda guda ta nan ni ina da lokacin bata shi yasa nike sa da guda guda kuma ka gara maka talla ta duka gaba ɗaya da guda sannan ka nemo madara ta gari kada ma ka sa ta ruwa an ka gara ma ka sa ta shanu an ka sa ta raguna ko ta akwai duka wannan matsalaka ce inji na ce a sa madara ciki an ka sa madara kana ya zuba buhu guda kana ya zuba rabin buhu ni leda ne kaɗan nasa ashin in ka kage shi ka kawo ruwa ka zuba ruwa muda uku haka ko dai madaidaita an ka sa jarka kuma matsalaka ce wannan ba matsala ta bace yanzu gashi nan an tsaya da ruwa sun shiga lahiya lau sai ka sa shi kula in ka sa kuli-kuli ka sa birji kuma wani abu wannan matsalaka ce je shokola ne ce a sa ta nan in ka sa sai ka ɗauko ka madara ka ta nan ta haɗu sai ka sa cikin mixa ka ajiye da kyau wahala sai ka kunna mixan ka gashi nan ka bar ta ta markaɗo da kyau da kyau in da kawo ma ka yi duguda ce dai yanzu ka ƙari ga ta nan ka ga a zuba a kofi sai ka sha ka gana ka sha in ka gana ma ka zuba da matsalaka ce in sha na yi daɗi wannan kenan shi ake ce ma kunun banana.